duniya kwata ta wada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kurbu ta tilas. Yahoo! Kin nan za a ga wani mai ta kayan sallah. Muka mai ta ABC. Kwanci ne. Kayan sallah. Ya zuba muka mai ta ABC. Haka canza ta kayan sallah. Chai! Kamar mai ta taken Najeriya ya kayan sallah. Wannan aiki ita zan wanke da na je na dawo sha ina sha gidan su bautiya gani wa talauci ba na zana wallahi ta taken Najeriya ya zo an gaya mana ne ta kayan sallah. Wannan yadda nake ji ma kamar tun na ba. Don wancan gidan yi zo ne. Ya bai da Allah ki bai. Karkuwa shi ma ki bai. She. Yadinka marayan tun da watan sallah. Allah wani munadi. Ko ga mutum ana rasa da su. Kuma kanta magana wani kayan sallah tun lokacin da kara muka mai ABC ma ballo wani kayan sallah. Muka mai ABC. Aka mai ta taken Najeriya ba. Nan kawo ma tutan Najeriya sai ta ga an mai da ta gado da shi. Ko kusa da ganin bikin nan alheri ko tsiyanin nan. Chai! Yadinka marayan ka. Inda da. Wani kuma da kakara da kara. Ka tuna lokacin da makwacin nan naku yi ma ita? Baka je idi da ita? Sai baka mantuwa. Idan ku ban nan wata. Kamar ya. Da ni ba ka ban ta bayya ina so ban Allah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya zama mallakan